sa shi ya zuba da hawaye, mai kayan maye mujiya a cikin mu kawaye. Yo nazari yar uwa, ya ce yar maye ta daina maye, gashi ta ki ta daina shaye-shaye, ta sanya uwa uba hawaye, ta yarda da tarbiyar kawaye. Rabuwa ta zo da matsala, kangin bauta gidan wuya, gashi za ta wuce ta barka cikin bayi, wayyo masoya. bauta ta hada mu haka na ganki ina kaunar ki. Kangin bauta, Wahalar da muke ciki bata hana ni ba nuna shauki. kangin bauta, Zuciya ta kamu jini da tsoka ba man aiki. kangin bauta. Gashi zaki wuce ki bar ni cikin bayi, wayyo masoya. Yar kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba dan uwa, ina mafita ga 'ya'yanmu. To ina mafita ga 'ya'yanmu. Da irin wannan tufar da suke sawa, Kin gani laifin wane ne tela mai ɗinkawa ko kai mai gidana? gashi na ga shigar yan nan tayo ta saba halin nagarta. Laifin Kuma wane ni na ne? siya ta ce har na bata kudin dinki na funta. Laifin Ta wane ne? sabunta wa kayanta sai dai ta ki ta kara kanta. Laifin wane Ina ne? mafuta ga 'ya'yanmu ga irin wannan tufar da suke za. Ta tuba baba ka yi mata zaɓi a wurin aure dan ta lura yanzu samari na ta yaudarar 'yan mata. Babiyan da ban yi ba dan in kara mutuncin ki. Ta tuba, Ba da zaran na yi magana sai ki yau tsaki. ta tuba, Kin dau ɗabi'ar shashanci gun banki. ta tuba, Shi sai ki fice yawo kullum babu mai hana ki. ta tuba, Kun mai da ni wani shashasha tamkar jaki. ta tuba. Babu ruwa na je kiki ƙara ta gantalin ki jakar mata. Halin bakin ciki ne, Kwarai halin bakin ciki ne. halin bakin ciki ya same shi ku taimaka masa. Eh, Matansa ne suke halayyar bin yawon mazaje. barka da safiyar kuma ta na kun tashi lafiya. Ali, Wai ke da matsala ya zo ya ga yanni ke da tambaya. Ali, Na daura ɗamara don ya wuce rana ta tafiya. Ali. Na bar ku lafiya Hafsa Khadija da Aisha da Saude. Amma laɓin waƙoƙin nan sun yi daɗi da ma'ana. A wane yanayi ka fi jin daɗin rubuta waƙa? Cikin yanayin damuwa ko yanayin farin ciki? To, tambayar ki anan abin da zan ce shi ne, a kowane hali waka tana iya zuwa. Akwai lokacin da kana bakin ciki zan iya rubuta waka, akwai lokacin kuma da farin ciki da ke. Amma wadda ta fi daɗi, ai ta farin ciki ce. Amma yallaɓai na ji waƙoƙinka sun fi karkata akan mata. Waƙoƙinka na ji kuma kai akan 'yar maye ko kuma ina mafita. Me yasa kuma baka taɓa akan maza ba? To, malama ke kuma tambayar ki shi ne, ina yin waka akan mata ne saboda ita mace ita ce al'umma. Idan mace ɗaya ta shiru, to al'umma sun shiru. Baya ga haka kuma ba wai wane maza waka ba. Har 'yar mayen da ake magana, to na yi ta maza wadda ake ce mata ɗan maye. Yawwa. Aba mutane, Aba mutane, ku daina zage-zage, daina zage-zage. cikin mutane, Cikin mutane. wasu na ta furta zagi a gurin 'ya'ya. Zage-zage bai da kyawu cikin mutane. Aba mutane, Ga manya har ga yara abun gudu ne. aba mutane, Wasu na ɗauka lafi na zagi ɗan ƙanƙani ne. Aba mutane. Suna ta koya zagi a gurin 'ya'ya. yau babu bauta sai 'yanci, mun tsallake wa wulaƙanci. Gashi na zamo matar sarki kuma jarumi mai inganci. Farin wata ta kalla ya zame mata sanyin idanu. Wani ya zana aura tun daga wancan bai mace ba. Kin yarda kin amince mun auren mu za a yi ɗaure. Farin wata, Na ni na akan ki ne nake rore. farin wata, Da alfarma ta zuciyar ki annore. farin wata, Ki juyo ki kallon kada ki sani yan kani. farin wata. Na ranar aure ban daga ba. Ya zan yi yau da raina masoya masu so su aure ni. Farin wata, Da farko ga wanda a kansa ne aka yi nuni. farin wata, Yaye a gida maganarsa ce aka yi auni. farin wata, Da sake amma wannan fa kai ka cece ni. farin wata. Makanta ya yi mini magani ina duba. Tana da yawan kunya Dawo na bisa ki taimaki tijjani. sannan ga tarbiyya. Dawo na bisa ki taimaki tijjani. Mata kuma za hanya. Dawo
yau na dauniya zan je na fisa ta bani gurin kwana. Neman ceto muke yi so jama'a zargi suke a cikin juyi na yayi mu faɗakarwa ce muke domin kubutar da al'umma a cikin rikici da shayi. Ahmad Tijjani na gando na gode. Juyi na yayi Da sauraron da kuke mana mun gode. juyi na yayi Allah samu bu gaskiya kadda mu baude. juyi na yayi Dan alfarmar mudassir almuqtar da ba shi shayi. neman ceto muke yi so jama'a zargi suke a cikin juyi na yayi mu faɗakarwa ce muke. Yar uwa ki nazamci karan mace kada ki sa shi ya zuba da hawaye. Ta zamo Mai kayan maye mujiya a cikin mu kawaye. amsa ke na rika zan aura taimake ni ki bar shashe. Kuma ki tuba zuwa Allahu yayi maza shi ya mata. Ailala da salati sannan tarbiha ki yawaya. Kuma ki kamu da istighfari ba kawa da dukan yan maye. Amsa dan nutsuka da ki damu rabbi zai yafe halaye. Tunda dai kin daina babu jin yau ido ya daina hawaye. Godiya gun sarki Allah shi ya gyara dukan halaye. Ni zaman aure da mutunci mai shigo hanyar aure. Yar uwa ki nazamci karan mace kada ki sa shi ya zuba da hawaye. Ta zamo Mai kayan maye mujiya a cikin mu kawaye. yo nazari yar uwa. Ya ce yar maye ta daina maye gashi ta ki ta daina shaye-shaye. Ta sanya uwa uba hawaye ta yarda da tarbiyar kawaye. Ta